ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون. أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى الخير القادي إلى طريق المستقيم، دينا منيرا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. جمعة ببرنا جمعين لي شاتقوس قوتم قوما شكرا تدقوا بيود عشرين دخلوا ياتني شكما شاتقوس قوتم ربي أول ربي سالي إجرانا جمعين لي دخلوا قدود أربعين تشيطان لنا جمعة. Muna cikin suratul Nahl, muna gurgurawa muna tafiya. Sunan mu musulmai littafin na musulunci Qur'ani, bayan Qur'ani babu wani littafin da zai isa ya mannu da mun ma ba za mu mannu da shi ba. Littafin mu kwara daya shine na sallar mu, shine na zikirin mu. Allah ya ce ma mu'minai awalam ya baba gani din kuna tafiya daji kuna tafiya cikin gari ko alifu kake shukawa baka gani ila zuwa ga ma kada Allahu abinda Allah ya halitta min shay'in komene ne ya tafayyahu zilaluhu din wannan shi na karkacewa aliyani zuwa anni baka ga ganye yayi haka kada ka zo ai baka ganye yayi haka kaga ganye ya kwanta haka yamin dama washama'il ya koma abu Allah ce in baka gane ba me dan wake sujjada lillahi sallah suke wa Allah kana malai sujjada lillahi sallah suke wa Allah ashe kaga ganye iska ka kadawa yayin gudu yayin yarewa sujjada yake wa Allah yanzu Allah wahum hali wa'annan ganyen yake da wannan halitta dakhiruna suna masu tawaruhu zuwa ga Allah. وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ مِنْ دَابَّةٍ وَالْمَلَائِكَةُ وَهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ. ما في السماوات عليك أن تكون سمي سنوى الله صلى وما في الدار اللي عمنا كتكون نسا سنوى الله صلى من دابة انتي حديثة لسنة سلم بينا وى الله صلى والملائكة ملائكة ما سنوى الله صلى وهم سملائكة لا يستكبرون بارسا إرمان كريكا من بوتة تاما الله يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. ملائكة كنا سنة توران ربهم أبيجين سوكما مطورة تيش ملائكة ما توران سسكي من فوقهم ودى أبيجين لكي كون سلكارتن سينا سمد سو ويفعلون ملائكة سنة أيكة ما يؤمرون أبن دائك أمرت سو ba ganin daman su suke ba suna aikata abinda aka umurce su sai ka gane kenan mu ma mu yi abinda aka umurce mu wani ne tabi bayan qur'ani ka kiyaye shi dan uwana wa qala allahu la tattakhizu ilahain ithnain inna ma huwa ilahun wahid ya ya Buhari da
مسلم ده تر مزي ده موتا مالكي قال الله لا تتخذوا الى غير الاثنين الله يجي كذا كوريكي اللولي بيو ga qur'ani ga buhari da muslim Allah bai taba murtan da wani ga qur'ani kuma ce ga kuma da malici Allah bai taba murtan da wani hada nan Allah ya ce la tattakizu kada ku ne gila haini abin bauta guda isnain baraji inna ma ida lamari yake huwa Allah shi ata ilahu wahid abin bauta ne faraja littafin kuma faraje ne da kaga wannan littafi an ce na annabi ne annabi ne yace rabu da shi kafiri fadiyaya shi kadai Allah fadiyaya ba ni ba fadiyaya shi kadai Allah farhabun shi za ku ji tsoro ba abinda za ku rata sai dai Allah walahu ma bi ma walahu din sakamako walahu din addini wasifan lizamtiya abadan har abadan yana wurin Allah wa man yabtaki ghayra al-islam dinan inda ba musulunci bane addinin ahlus sunna ne ka san kai afa ghayra Allah wannan Allah ba Allah ba afa ghayra Allah wannan Allah ba Allah ba takuna za ku ji tsoron sa da rokokin sa inda kun yi haka kun zama kafir wai wa ma bil kun kira kula dai lafiya na masakum durru fa ilayhi tajarun dukkan duk abin da ke gare ku min ni'matin na lafiya na hankali na gudun da kuka samu na basira na ilimi na zama lafiya ba min Allah da gauran Allah ne amma duk abin da ke gare ku kaf ko wace irin abu ne min ni'matin na jin dani ba min Allah da gauran Allah kuma sannan ana nan ba hadari ko hiya fanta shiru duniya ta yi shiru kuma sannan ja iza massakum dhur abu hadalu huwa girgiza kasa cheje talauci ta kada kamar yanzu ta kada kana gani kamar zai baka zai ce ya kun kube ci ba kuma iza massakum dhur talauci abu albaka abu alhaud fa ilayhi sai ga da kuma ta aruna na daga murya zuwa wurin Allah ta ji aruna kuna daga murya zuwa ga Allah Allah ka gani ne wai da ta dama sai ka gani ya gani Allah dai ka gani ne to sai ka gani ya gani shi da yika ai shi ya kai yika Allah dai ka gani da kuke ciki to yi ne lokacin da kake barzan baka san ya gani ba sai yanzu da kake ga wahala Allah ka gani halin da muke ciki ya kamata dai ka ce maka mana to lokacin da kake barna baka tunani yana gani ya zo ramawa ne yanzu ai baka san shi kudi ba idan aka yi na sati nan aka da jimala ibrahim bello aka yi danga aka buge shi ya je yin ya kwana biyu uku kai da kai buge sati to kuma sati mai zuwa fa mala ibrahim zai rama rana rama kuma dan mata su zo su tsaya gaban mala ibrahim ana tarawa ana tida gaban kana fatwa to ai ya mo ramuwa ne yanzu kowa zai ci kuban sa dai banda ba gwamnati ba ko kaka gwamnati kowa sai ya ji jiki wanda ya a cikin gisi ke fadi da tuba na gaskiya wa in guddum summa idza khajaba dur ankum lokaci yayi an yi zuwa an jima za ka ga duk masu kukan nan sun yi kuɗi sai gidajen sama sai haɗa barna sai gidajen shirewa bargani don abin da suke kamar na Allah ana buɗa musu rigarsu sun koma kudanci barna shine Allah ya ce iza ka shafa Allahu durran ankum idan Allah ya ɗaure ɗauke muku cututtukan da talaucin da rashin lafiyar da komai
iza fariqu min zakawsu jama'an da nan ka masu bi rabbihin gaba da ubangijin su yishu kai akwai babban malami ma kai malamin nan da duba yake da dai da ma ci abubuwan da yake ya ɗan zakaru na samu guda ɗari a cikin yake kansu kam dai akwai malami akwai bi rabbihin yushrikuna kuma sai a hada wani da Allah kuma hada tarayya da Allah yanzu ka ji barno da aka yi ruwan ta shanya ko'ina na barno kaburburan barno suka to suka ɓaci masu kamari suna buɗewa suka ga sihirai da aka buɗe aka bari iri-iri daban-daban sihiri ne a kaburburan gabaki da shi ya tsaye kayan sa yana da dalili ga boko haramu ga wannan bala'i na ruwa ana buɗe kaburburan don abin fari a ce kuma tsarin da alƙur'ani ga ƙur'ani ga ƙur'ani tom wani ma ya warke eh wani ka wani ma haka ci ma shekara 47 da kabarin nan tone tone sai ka shi ya warke shi can aka ga kun nan shi ko han gwamna ne ko wani ya warke barno a irin su gadi da suka je barno ka kiyaye su ne idan suka fiya su ma da yako kai in ka ci ma da ina ce to ba tuba ne to zai tsiya ke a fa ba tuba ai ana tuba qur'an ya ce akwai suke ba to zai tsiya in dai ka dina ce ba a tuba ne to zai bar qur'ani zai bar la ilaha illallah zai koma shi da oh liya kafur bima ataynahum fatamattu fa sawfa ta'lamun Allah yace duk annabi da aka hada da shi waɗannan ne tarbai kamar wannan su buhari su muslimu wa'annan da aka hada da Allah shirka babu madogara akai an kawo su ne liya kafurudun bai su kafurce wa nijimomin bima adaina mu abinda muka ba su na nijimomi su rabu da hannu Allah ya to fatama ta ku ku ji da ni kamar ta ku shakiya ku ji da ni ku yi batan banza da na gaskiya da na tsiya ku ji haramu fa sau ku ta alamu da sanin za ku san wake magana alqur'ani ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون يجي وتبعي أبي سكي سنتي سنتي كم مسلمتي أمان أبي سكي kuma sun san tsafi ne sai su ce lafin kuna ne daban nan shi Allah duk abin da zai warkar da bawansa ya zuba shi a Qur'ani ya ce wa yaji annas suna sanyawa lima la ya'lamun daga abin da su kansu ma suke yi ba su san kanshi ba nasiban sun yanke masa wani rako da za a ci ba a bashi min mara ta kana ga abin da baka ce da su kamar ka daga su ke ni kawai zan dauka sai ka samu kaka ku a bariya kun abin nan tukunya kasu an aje shi an sa shinkafa eh a sa shinkafa a sa wake a sa gashin kaza a sa wani zuma a kawo wani manja a haɗa a ɗauki kuɗi a sa majiya a ɗauki gashin angulu a ɗora a sama ina kuke ne sai ka gashi a zanne kawai da aka taba wai kai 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 abiyan manya ne turai shi yake dauki kudin ka tallahi lokacin zalim ba in ga riga irin nan su uke ne daga rusuwa ne ai akuya za ka ganshi a daji a daure ina de na boka ne kunce kunce ka samu banka kayan ka tun daga wurin dole ne ana yi kadina garin su uke ne ayya hadiga su adunin hadiga su man dan ku duka har kanu kana labo har makka wannan har ga ana yi dauke ne yazo ai kire shi ne dun fadi ga dun ga gani abi Allah duk abin da ya fada ai kaga qur'ani a makka ya sauka to ana yi kenan makka tallahi Allah ya ce da tus'alun nasi dai an tambaye amma kuntum tabtaruna duk abin da ku kirkiro na ƙarya sai Allah ya tambaye ku waɗannan takardu na banza irin su Buhari sai Allah ya tambaye ku banda yake su gaskiya da kace da jiyu wa ajaluna lillahi al-banati subhana
wala mun sunne masu hada Allah da wani suna da ma yashkuna abinda suke sha'awa na bukatar su su fada ma Allah kayya su ga sun zauna lafiya a duniya amma da ira ba zama lafiya to me kace dadi wa idha bushira ahaduhum bilum taballa wajhuhu muswaddan wa huwa karim ya jaware min alqawm min شربي أينفقه على هون لم يدسه في التراب على زرق ما يحكم تسكنتي ويتألون لله البنات بنات آياماتا دمتن بنا إبراهيم دمتن دهوري ديكي أجي ينا دعنا قوم مزاماتا ديام sekar dina ta ya rama ba gobe bare kira matan ba za ta a mata ba ta kudi manan dai fara saboda shi da miji ko a takaddaran liman ba na dige a miji wani ma bai so a taba shi saboda in ya tashi sai an yi to amma ka taba shi kan mata goma maza biyar ce ba bare ba ce to an yi ya tara mun mutane ne ga sunan ne ba gani kullun wannan ta shigo wannan ta shigo wai shi bai son a ce mata eh ba ka ba masu aiki domin idan mace 30 ne a gidanka ba za su je gayya ba ba za su je wajen filin kokowa in ana wasan dambe ba za su je ranan katanga ana aiki sai mai ginin ka ya sa ne ba za ta dake ba sai su zo su ture ba za su iya komai abinda Allah ya yi su ado shi yasa Allah ba zai ce ai mata ku ba Allah ba zai faɗi haka ba saboda su mata aikidan su ado ne ado kuma sai da shi kwalliya ne su kana zuwa gidan miki ta ga wata faguda da ya kai ce da Allah ban takaddam ne su rinshi kaza sai kun zo kun kwanta ka baje sai da Allah ku wannan faudar ka san ta ke da shi sai ka bude fara ce farai ko farki su na san wurin madole ka sai ko ya Allah zai ce kai hudu baka da shi ai Allah ba zai ce maka kai ba kai ya kai Allah ba zai ce kai ba dan yan ma yau shi ka kare na'am dan yan billahi da dai ba ka kare ba duk suturar duniya tana so ta yi kyau mace daya ta ishe ka har ranar tashin kiyama din ka mata addu'a ta yi addu'a ta gyara jikinta ta ci mai kyau ta sha mai kyau ko matan shugaban kasa ce sai ku taka da ita shine addu'a addu'a ce na ta ji mai kyau ta sha mai kyau a gyara ta ba yau ake gyara ba tun hindiya zamanin hindiya ake wa mata gyara wannan kullum yadda ake yi an riga yi tuntun har ga fanta gyara ce ake yi ka ga can ma cewa ba ta haifi ya goma ba ma ka kuma ya kasu ko gyara yi to amma matan mai shinkafa na wannan ka auro wannan wannan zanin ta yayi yaki wannan zanin ta yayi wannan shi za ta je suna kuma kai baka da kudi to baka ce annabi ne ba Allah kuma ta daura maka kanka eh a to ai yau to kudi shi ne sai yan kai to kai ma biyo mana ka jara mai kyau ka jara shi mai kyau ka jara shi jim ba ga kun an yi hudun an kare kwana bisa shi an kori wannan ai an kori wannan ai sabo ba ni ne na mutum ko na tujja da uban ka ne kai ko kai uban ka ne da zalim kai do ka bi ta ne dai ka kai ba to kai bai ko ma da kai ba ko kai ba aw ka da ma ne ka ko da ku ka ne ka ga da magana wai kace ba sai ba to sai ne waya take ka tunda an bar dokar Qur'ani aka bi na iziya da risala kowa sai ya ji ciki muna izala dalilin da muka tara mata bari ka kai izala da an hawa da ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyawai ta masa jama'a
saboda haka in kana da mata daya ka kara har ka kai hudu kin ka sai a duka rago ne ce Allahu akbar ai ni ma na ga wasu kwanan nan da sallah zan bi sunnan annabi sai ga malai Ibrahim da ya hudu mata hudu kai shekara dai za su yi hudu na zuwa gaba hudu kaga takwas malai Ibrahim bai dubu dari a banki shine sai a kwashi akai Usman zama da karatun Allo wani yake ya yanzu ba saki gani billahi zan ga in yake ya yanzu ba saki gani subhan ba ka kare gani shi sai annabi ba kansa sai ce shi bai san gani su ba an yi banna a jara to annabi ne zai fara tsakanin ka da sanin Qur'ani annabi zai fara da mutane annabi ba zai alfahari da aikin zane mai kyau ba sai ilmu yuyuyu ya alfahari da to ni amma da shi ne Qur'anin da yazo da shi na cewa lakin aksara nasi to aksara ma Qur'ani ke turewa shi kuma zai alfahari da aksara jama'a a duba Qur'ani duba ta basira ai Qur'ani a duba duba na basira idan ka ga mun ga matan da kai gali ku zaman kudi in kaga ta tambore laifi in kaga bace kwalliya ne ke gurin da ke kyau ma in za ta fita anguwa ta samu hijabi ne kamar da ta fita da shi eba amma in tana gida ta sha ado mai kyau ta sa ma wando ka zauna sai ka fara gana ta subhanallahi azare bi abdihi la ilaha illallah a donna haka kawai ka shi malama sun ce sa wando a matan haramu ariya banda ga yau ina ka gaurin malamci to shi ka gaurin na'am yo shi ka gaurin dan iska ha ba kai ne ka gaurin ayya ya kai karatu bismillah alqa ta malam bismillah ka dogo nuna mana litan mu dai litan mu alqur'ani na ka takadda kuwa mun gano ta ita ma ta san mu yace wallahu shira ahaduhum dullun sai idan aka zo aka ba dai labari yana kasuwa malam can ina shago can wajen su san bello dabai aka zo aka ce ba ai ai bibi ba ta haihu sai me aka samu wallahi yan biyu aka samu duk mata amma annan da mazauna da ita ba a ta da tana da bibi guda ko mata dan ka ji bibi hudu kaga nan ke kada ce na dan mata goma shekara nan gaba zai mata mata goma a wallahi zai yi ba al-fajr ko sai ce zalla sai kawo ismu zalla yace zalla wajhuhu fuskar sa sai ta ini musu wanda wanda aka fadan bashi wa kuwa katsimu yana cike da bashi fashi an aka ce aje cin bari kawai da Allah dauka da Allah ga masa kudin mansur wannan din shi ke da yawa nace kai baka ta da kudin bace yanzu ya dama ta ta kuturan zai da ka kona kana kan ba ta dawo Abu Bakar Ubana shine da kuma je Lagos na ta tabbata na sai wannan zai tambaye shi ma na mata ta ta mutu ta bar ta ta guda bakwai ya zan ta ce kai yan ka su wannan da kan baba na Allah Abu Bakar sai yan ka su ko ita kuwa mace ta tarra da miji shi yasa din za ta yi aure kai kokari ta sau ta aure mai sana'a ba wai mai kudi ba mai sana'a shike ne abin da aka yi magana ta aure mai kudi wa ya gaya maka wata kila tana auren shi ya talauce kai ne kai kokari ta aure mai sana'a ka bar wa Allah lamari kar ka ce a'a sai mai kudi ayyana malam Usman yanzu ya buka masa Allah din kai dai ta samu mai sana'a dan ya haya haya dana ana samun abin da za a ci ana samun abin da za a daga gobe da safe dana ya haya sai kuma kaje yana da jirgi na sama ba dai a samu mai sana'a amma yau su kashi har ya zaka ka basu ya arji yanzu ya ana wake ki ya kashi har tare ne goma ya ji goma ke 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 bande ke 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 ina sai da baya to sai to baya da ne kana shi ya kula addini tsarin shi daban tsarin malaman mu daban inda qur'ani yayi daban har malaman qur'ani na ga maka
Qur'anin na hannun su cikin su daban ko fasaran za su yi na malaman zauren nan suke ba ta fasaran kan ba ta fasaran kan na zo ga magana ga gani tsarin Allah bai Qur'an me yasa yace la ilaha illallah muhammadan a a ta ce illa ma ataiha shi ne ke kun ga sai ya ba ka kamar da kimi miliyan 300 a kasa ko ɗan mata goma ne kaura ko banki ka aje wannan kuɗi duk wata shida a baka abin da zaka ci magana a kai kowa kai mutum gidansa ita mace ba abin da take so a duniya irin da ima sai dan tai ciwon sati daya to sai an sati hudu a dawo da ita ko mene take ta mun yake miki su ta ce mai kyau ta shafe kyau ta same ki silifar da zaka shiga ba imani mai kyau tun da su dan ƙarya ne da wata tazo da to ce ba ga mata ma da gungu ba wayo gwada gwada har ya san hannu da damu ma kai alhaji za mu zauna haka kuma da gungu ma ba man shi ne ba sai ya bara ka duba ba wurin tashin mu dai ba to ka kula tana zo ta tafi ne ta kama hanya ne idan duk zai tuka to gari na wayewa da kai magana ce to Allah ne ba aikin nan shi sai ba so wannan fitina magana jiyan nan ne daga bi shi yasa ba wai ka ce mata ka kowane biki ta tafi kowane biki ta tafi wata ce in ta dawo ta ki abinci ma tana tafi sai ta gano abin da zalo kan a lafiya ce ina ba lafiya wannan zaman ban san zaman ba ka ce aikin da ta je biki ba to auren ka zai mutuwa auren ka zai mutuwa ba kowane biki zaka ce to ki wanke kafar in ta je ta hadu da irin su matan su dabai billahi la ilaha illa Allah wata dutsiya ma za ta zo ba da zan kirki ba gwad din guda ɗaya za ta sa wuya sai ta ce wallahi sai nake na martifan a can na sa wannan hadin shi ta dubu kuma gwad din ya fi na 100,000 sai su gaisa da matan ka ita kuma wani abin wuya ne da ake sai ruwa ta ce ka a hanyar nan ta sa ya zo aure ya mu kana magana ba ki ga abin ce don Allah ka bar ni jin abin da ya dame me ya dame ka akwai abin da ta ga abin da ta mukula da Qur'an duk wani boko su fadar da banza da duniya da suka ce kam duk bokon duniya ba mai hasken Qur'an babu mai wayewar Qur'an ka iya boko ka iya daye ka iya wane ne ai muna kallo wasu a wani wuri na fada mutumin zai ji aka ce fara za ta mata wai me yasa ku malamai ba ku da wani abu sai mata na dubbe shi da na yanko masa magana sun koyar da kai ne a lahira mace za a ba a duniya ma mace ne to akwai abin ban akwai abu mai dantan wannan ke a duniya mace mai kyau ake so kawo a lahira ma mace za a ba ba a ce za a baka gida ba mace ba ko mata ta za a baka ba mai ƙananan gido sai mai manyan gido kuma Qur'ani ne ya zo ma sai ce mata shi ce an musu in da dai ruwa kake so akwai in doguwa kake so akwai me ya ba ka ko ai Qur'ani ne ta ba ta shi an musu ko an gani ba to a ce mace ba banza mace har ba kada ce mace banza sai sai kan kawo wani har da uwanka suna da girma ina ga magaro da kakkai ta tarihi na su malam gani shine za ka ga mutum ya fita ala rama da matarsa sai ka danna mai ya kace to ya kace ai ta je wajen tuto dai karu uku ta nan ta nan shi ma malam gari ya tsuma ne a nemi abin da za a ba su su ci mai kyau kan a rubuta alehu da maganin alehu alehu da alehu ya ce in an gaya masa hali ibrahim an gaya masa ta haifi ta mace ya jawaro sai ka ga yana koyewa minal qawli ga jama'a min sumi saboda munin ma bushira abin da aka faranta masa rai da shi a shi ma ibrahim an ga ka sai da Allah ya san da gaba ta haifi ya ga da hukunci duka mata Thank you.
da yace wa su ne komu idan ko mace din ta samu mijin kware kamar Aisha Allah yana da shi ko kai ka huta shi mijin zai daina botan kubansa da uwarsa ita kuma za ta kokarin kina ce mama mafiya sun ce ba su ko kai shiri ka banda kwanta ba na maka zama amma an ce ko sai da sai hajji bari sai gurbin dai don hajji yake nan kira wa shi ka gana wala hanji do a dai kuda Allah sai ce ah ayumsikuhu shin yanzu goga zaka rike shi wannan abin da aka baka na yarinyan ne ala hu ne bisa wala kanci kamar da ita banza an koko ya dusuhu fitura da zai je ne ya samu turbaya ya tone ya bunne wannan da yarinyan shi ai ta bace ta samu tosarin kwa da kwa take akwai tosari shi yanzu wannan ayatullahi tun da ya tafi an ta zaka gani shi ina can an ta sai ya ga mai tafiya gida zai je mishi don Allah in ka je Kano zaka wuce auye ne eh to don Allah ga wani atamba guda na 2000 ga kai ma ya tsohuwa wannan babban rigar ko da yake ba fa saka an anya bare ka dai sai ha masa wannan ka bashi shine can ita kuma ba za ta yi da wani duk sati sai ta ji labarin uwanta da ubanta kuma din ta samu ta tattara sai ta ba ubanta sai ta ba uwarsa wata idan tana kana da mace ƴaƴa goma suna gidan miji ya fi tanko guda daya dan ga komai ana faka saboda kiftin sai kaga bata kawo ba shi ta ta aure tanko ne tanko kenan sai zaki mutane ba kici eh ko shi ne ne munne kishi a cikin turbaya ana yayi muni kuma da Ibrahim sa aya kara muni ma ya haku muni irin wannan hukunci baka san inda arziki yake ba baka san inda arziki ko da kuka ce matan ku za su yi sana'a ko a gida mace ko ta yi sana'a arziki ne yanzu matan ku nan motar nan da yake hawa ita sai ba na arziki ne gwani na'am للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم بارك الله وانا حديث امباتا شكمان دسوك باتا كمس بنا هذا جدا القرآن با kaga ba wai karatu ne ciki zan yi ba hadisin da kai yadda da shi malam ba ka yadda da shi ne don aya ba wasu mutane ne suka gaya maka da baka san su ba ka yadda da su saboda ka hadisin duniya ƙarya ce kafin Qur'ani bari ka ji abin da nake so in magana kai ba wani zan faɗa maka ba kai ne hadisin wannan Buhari ne an ce sahihul Buhari to waye kira ni sahihi ban zo baki karko sa sahihul Buhari ka taba jin an ce Qur'ani sahihul Qur'ani ai gaskiya ne shi Qur'ani gaskiya ne shi wannan ko da yake ƙarya ne sai aka ce sahihul Buhari Buhari sahihi wanda Imam Abi Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mudira bin Bantazaba al-Bukhari to sai mu duba me yasa kai yarda da shi abin da yasa kai da shi a saurare ni yace qala shaykh al-imam al-hafiz abu abdullah muhammad ibn isma'il ibn ibrahim ibn mughira al-bukhari rahimahullahu ta'ala nan zan yi magana waye shi jibril ne ga maka shi a takaddan ne maka da aka ce shi al-hafiz abu abdullah baban abdullah waye shi muhammad ibn isma'il Why are these mother? Ibn Ibrahim. Why are Ibrahim Mujira? In other words, Bukhara can do the jihadi. What the Pashina would take away? Baka would have put them by one. Misali in Chebaka and Zu. Kana Shaykh and Hafiz. Muhammad Usman Abu. Then Sulaiman. Then Muhammad. Then Ibrahim. Then Isa. Then Ugarba. رضي الله عنه
in banda wannan baka da wani isnadi kace hadisi daga manzon Allah wa'annan mutanen ko baka san su ba ƙarya ne kuna kanwa kanmu ila yawmin din kuma kace abinda mai shi Buhari yace babu ba babu ba akwai babun wahala yace kaifa bada'ul wahli ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa qawluhu wa qawlullahi ta'ala jalla zikruhu inna awhayna ilayka kama awhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di wannan qur'ani din me alakar wannan da wannan dittali qur'ani me ya kawo qur'ani nan bismillah ma alqur'ani ke wannan ayan qur'ani ne bayi da alaka da wannan an go da shine domin a kaddar musulmai to barkaci sai yace haddathani al-humaydi qala haddathani sufyan قال حدثني يحيى بن سعيد الانصاري قال اخبرني محمد بن ابراهيم التيمي انه سمع القمته ابن وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى ومن كان هجرته الى الدنيا يصيبها او الى امراه ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه كاسن واي هو ميدي كاسن سفيانو kafin da hayadin qur'ani ya ga ma da yato naji qur'ani bai ce wa tilka hujjatuna atina ha ibrahima ala qawmi yace nan fa kudar zati man nasha inna rabbaka hakimun alim sai ce wa hamana hu isha haka ita gerawa ka ganci adam ka san kuma idin ka san sufyan ka san ya haya wanda wannan ne fa dogaro cewa annabi ya fada irin wannan ruwayan ne aka dauko wa yaga ya maka shi qur'ani ko da yazo ce nahnu naqussu alayka a hasana alqadar bima awhayna ilayka to wannan abin da nake kawo maka ba wai qur'ani shi ne tarin tun farko dambara ne rabu da kurakuran da ke ciki dambara ne abin da nake so ka gane kai mai qur'ani da kai mai jugi ƙarya ce kawai aka zana gaskiya ne ya ce ya karbo daga sarkin bawan Gusau sarkin bawan Gusau shi ma ya karbo daga dan sarkin bawan Katsina sarkin bawan Katsina ya karbo daga na Hadeja tabbas akuya ta bisa ita kuma wannan sunanta Muslim na sai ta ranar 30 ga watan 12 na 79 tara nawa ta mun kashfa kashi akatana naira 15 ko ba ganci ba a duk lokacin kana shekara nawa bane baka sai ka fuka sau ma da ranke tara to bari ka ji shi ma wannan inda zai yi nashi isnadi yace ka saurara ka ji alhamdulillahi rabbil alamin a ina muka san shi والعاقبة للمتقين وصلى الله على محمد خاتم النبيين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين أما بعد فإنك يرحمك الله بالتوفيق خالقك ذكرت أنك هممت بالبحث أن تعرف جملة الأخبار المأثورة عن الرسول صلى الله عليه وسلم في سنن الدين وحكامه وما كان منها في الثواب والإقاب والترغيب والترهيب وغير ذلك من سنوك الأشياء بالأسانيد التي بها نقلت وتدورها أهل العلم بما بينهم فأردت أن أرشدك الله أن توقف على جملتها مؤلفة مهسدة وسألتني على أن أخلصها لك في تعليم بلا تكرار يجب أن تتم بني كي يمتلك أنك بحث بنتك أما هنا كما نبحث لكي تكليك أنباني لشيء بنتك بنتك dan likitar bincike jiki fa'un ha'un sadin zai amfani da shi na binciken jiki ba na bahasu irin na litafi ba amma malamin babba haka ya faɗa
yace duk sanin wasu jumloli na labarai jama'a ku na labarai labaran da aka kamo daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam wato labarai ne a littafin sa wanda aka ce Annabi ya ce labarai Qur'ani labarai ne to abin da yake to shi ma irin wannan isnadi yake da shi an dauko daga wani an wani shi mai wannan ya faɗi gaskiya yace akwai mutumin da ya rawaito hadisi aka tambaye shi yace eh ko a banza yanzu ya yi karna ya rawaito hadisi sama da 80,000 ya jefa na ƙarya cikin wannan littafin eh yace ya jefa musulmai na ƙarya saboda haka shi ma ina da wancan irin isnadi din dukkan su irin wannan isnadi amma tambaya na da nake akan isnadi da ka dogara me ye shedar ka baka da wani shedar bayan wannan kace yawa wa haddathani abubakar abubakar ya ga bunu abishe bata dan uban kulkura haddathani gundaru gundaru ya ga an shubatin daga wani yanki wa haddathani muhammad bin musanna muhammad dan masu bibbiyu wa bin bashar qala haddathana muhammad bin ja'far haddathana shubatu an mansur ar-rabi' bin hirashi annahu sami'a aliyan radiyallahu anhu yukhatibu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya abin da ka dogara da shi me ka yi ya fada wa mika'ilu ya qaryata kan mika'ilu ya gaskata wa mika'ilu ya ce far'ayi ya abin da ka dogara da shi ni abin da nake maka bayani kenan baka da wani hujja a hadisi da kace na annabi illa wani ya ce wani ya ce wani ya ce ba ma da dika da turo shi saboda haka wannan ƙarya ce ƙarya ce ƙarya ce ina faɗa ma wani malami ne da yace wai duk masu hadisai a ƙaryata hadisai sun ce a cika ne a'a in ja hakun ba shi bin bina bakin halitta ne mai tsarki cin kare sai ahli sunna munafinci sai ahli sunna riwadi sai ahli sunna duk wata tsiyata duniya ahli sunna da hanya wane ne ahli sunna duk kungiyoyin duniya ahli sunna duk kungiyar duniya da ta dalilin da ta wace ce me dalili zaka ji dan da kika shi ma yana ce su ahli sunna ne ya dauka sunna naman adadin na'am me ji shi sai kafi naman kare sai kafi doki kuma an ci a Bauchi an ci a Sokoto an yanka Amina gare ko da aka yanka Kaduna a angon su Albani no na ta fir kanya in kana son burkutu dai ne sai ka je can gare sai can eh ala da sai can doki kuma ba su da kudin sayan shi an ko to ne su da kudin doki arin ba ta ba mai cin doki da gare sai an domin Qur'ani ya kirga nau'i takwas samaniyatu azwaj yace min al-ba'al isnayn ka cira ho da tunkiya wa min al-ma'al isnayn ka yanka musu dan izala da matarsa ko ba ka ce ba ko ka ce shirya a cikin sa tsari tsari yau shi zamu bar wannan kuma mutum wani kare ko an yi shi don farauta da kanta har aike kai ba ka kallo kare yadda aiki da yake yi ya wani mutum bai da motar da zai dauke sa sai ka tako ya mata taya ya horar da kare sai karan a tabi da ita makaranta ta koshe ka kwanta sai jira yarinya yarinya na zuwa sai karan ya saka sa aiki sai dauke ya chap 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 da zai hakila shi kare ne mutum ne cin kare ma zalunci wanda ke kula da kai ne kai ke ci wannan kuma sai kudancin Bauchi na'am sai kudancin Bauchi ana cin kare don daga abin nan garin nan na bakin hanya mana sai da ke da garin nan bakin hanya kafin ka kai alberi eh eh a ba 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 ga gadin nan mai da kashi sai alkaleri ba dan kasan Bauchi eh ba ri gara da lokar da nan bai ta bane nace kafin an fice Bauchi za a je alkaleri dan gari nake magana ya dan su mai tama Yusuf ne a sunan shi kai ba aka tace ki mai tama su kuma mai tama Yusuf waran ta Bauchi waran ta Bauchi daga bakin hanya waran ta Bauchi zuwa can duk su ne masu cin kare duk masu cin kare ne akwai su ne masu cin kare amma musulmi na Qur'ani wanda makiya Qur'ani suka ce kala kadu suka kiya kuma makiya Qur'ani suka ce mai tatini
ba abin da ya hada shi da cin kai amma daga Qur'an ta bauchi zuwa kudu mace ya kare ko ka zama da dina wa'azi to tuba ya ci kare gaskiya kaji ya ci kare ya ci mace eh wani magana Muhammad Usman محمد Usman dan gungu gombe tudun wada fara baka da wani gari akwai kauye aboci da zaka daga gido ba musayin da kake ba saboda haka iyaye sun baka kare ka ci ko duk ka je jari a ka ci to bude ka ci kare cin kare ko sai mutanen wannan murin goran ta bauchi ya kul gobe kai lillazina la yu'minuna bila ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم إلا لا يؤمنون وإن باسوا إيماني بالآخرة كرشي بالآخرة كرشي لا يرى نقوم بأيدة الشباب بأديني tun da kaje Allah ya matsa imani da lahira domin in kai imani da lahira zaka tsare dokokin Allah yadda Allah ke so saboda kai ce waɗanda ba su imani da ƙarshe suna da wani tanka na muni da suke yi su ce Allah na da kaza Allah na da kaza Allah na da kaza mumini ba zai ce Allah ya ce ba sai ya ga aya gaskiya ne wallahi masallula alai amma misali madaukaki sai Allah fara da dalburu jiddai amsa wa huwa alazizu Allah ya buwa ya yi da Allah ya buwa ya yi mata Allah ya buwa ya yi gida Allah ya yi buwa ya me zai yi da kudi kudin farko ma kafin ku kera naku shi ya baku sai kun shiga ruwa ku samu wuri ai ba kakanka ne wuri ba a ruwa kuke samu wuri da ma'adanan kayan sanye ba ku da komai da wuri ake wuri da kasani wanda yanzu kaga yan bori dan kuma malamin kayan da suke sawa suna rawa shi bori babu wani kaya da kake da shi Allah ne ke da kayan bari a kike kaga ne walau yu'akizu Allahu jaka walau yu'akizu الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى كان كتير عجيبا فإذا جاء أجلهم ما إبراهيم لا يستأخرون ساعة ولا يستأخرون بارك الله آية كده kana gama zina sai ka zata tsage a dauke ka ana baka ƙaryan burkutu sai ta tsage ku tafi tare da kai kaza to abana ban kowa a duniya sai shi tumoro ya shagiya na shekara 40 lafiyar sanau har ma ka na can sani ba zai iya sa tuwo ba ibo ruwan nan don tubo kamar mai sigari yanzu yayin ka da saba sigari Allahu akbar sai kuna da azumi sai kuna alhari da bari mu kori a cikin shi ne kuma ba cin sai sai kori a cikin ya ya ma sai sai ya jika tama ta jika hajji ce ba go sanyi kuma su masu sai da tama su ne tilan nan da farko sai sun yi talla su ce ma'aikatan lafiya ta ce yana cutar sai kuma zuwa wasa tama kuma a duk da tumbin mai shan taba nan yayi baki irin nan yayi ja to duka wannan musifa ce wannan ba sai an ce Allah ya hana ba ai abin da zai cutar da kai ba sai an ce Allah ya hana ba ba sai Allah ya hana to shine Allah ya ce da Allah na kama jama'a da zaluncin su da bai bari ba alhamdulillah ba akan kasa da ba kowa
eto talibin da yake ba shi da za ka sarki ko aiki mai na ta zalunci lafiya ita kawuwa Allah gara malafiya Allah gara malafiya shi bai san kiwon sarkin fawa bane ka san kiwon bai san kiwon sarkin fawa sai dai za a aje ta shekara guda ba ta ganin rana ko miki take ce lafiya ta rika ta kuma an za ta yi da kakkake a karshe ranar sai a fito ne ta yawo a gari a ce sarkin fawa lolo dan babba ya tabbatar da sa din sa za a yanka ta yau a zo a gari dukkan shi ana taka da eh a zo a kanta a ban manta wani 1970 ko 5 ne da wani abu aka zo da wani sa a kifi za a za a yanka aka kawo kofar sarki ni na ji daga nan man bauta ki gani irin wannan hawa sa din tunda ta zo ta aje kafanta a gaban kakan Adudu haka ba ta dadawa sama nan giran ta gashi ya rufe mai aka ce sarkin fawa ko za ka tashi ya tashi wa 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 aka ce zauna ba inda za ka ci wannan ya tashi wannan ya tashi aka ce duk wanda ya hau naira shida na wata lokaci naira shida ba ku ke sai kowa da yake zo sai duk sai wani ya kaɗin lafi ya zo ba zan kira suna ba yana wani haka kira ubana ta bi da kakansa irin na wannan ubana yanda da kaɗin na kira suna da kaɗe da wutan kana kwana rumfan kasuwan cibiya kasuwa shi ne za ka zo ka hausa a yau koma cakwam sa tana tsaye kafan ku wadda ji na wadda ji kan rai yana da wani wa sunansa ila biliyan hannunsa a kai aka ga ka tashi shi aka ce gasa fata ga gara dama yana da riba ne wuyuyi ya kan kara ya zuwa ce muje yana zuwa mai sa in kanin ubansa ya ce kakka taba min cikinka na ga maka kanka taba cikin ta fadi da kanka taba wallahi ina zuwa kusa da san tsari take wallahi fi tsari kan muka ga kaman ka gani tsari sa din take ana kida sa din na takura da kanta daga nan wurin kanka ta kake yanka yace ba yanka ka zata mu dan mu bi ni ba shan mu to ai wannan da kanina son ga ya maka ba su sina shagonka da kaje an ce bai taba mutuwa baya sina duk da kalin da aka baka duniya in dai kai zina to yanzu ko kaya ta ma shi yasa malamai ba fa ce zina me suka ce ake dauka to min dauka ko ai kaga ba da zafi ne eh da an ba farawo da kan ce to a duk kai ne sake farayi ko to ban da dauka tarike duk inda zaka shiga shi a duk kan ai kaga ku ne garin mu mai bayarwa a gwamnati yake tun na in ya ba farawo tun Najeriya ba inda take take ran nan ya rubutu da aje yaro sa ka zuwa sai sha yace wa ya sha rubutu aka ce muta yace to shike sai dai ga gara fara ai da kuka na ke tsaya a faɗa kan zaka na kallo na kallo malamin dan uwan ku ne kanawa kuma kaji adalci je duk malamai masu yin wannan in an zo hukunci na addini a gari ba su yi sai su zo ba ba ta kuwa zo ba an san su da kai da mama akwai zuwa ban karo bi gaji me ka kai ana kaji na ko zuwa ban karo mutumin mutumin garo ba ban karo ba su kilimi shine duk malamin da yazo sai ya jarabta shi ya tabbatar malami ne sannan a sashi a cikin malami ba wai ka zo ibi ka ga ga ka karatu sai a ce malai yawo je ka duba shi an zo da alƙali daga lafiya aka ce mala yawo ka duba shi ce ina biye shi 70 sai wata mata ta mutu a gidan tafiya malamai suka zo to shi tafiyan malami ne gubara yana fada da malamai akwai fadan na boye ne daga zuwa sai ce baban suna na Muhammad gidana ni ma da malami shige Muhammad kai sallah sallan gawa na farko ke ne mata sallah aka gama to lokacin da nayi sallama shi wannan alƙali ya zo ya samu kabbara na dake shi mai duwa alƙubancin ba far bangarobi ya zo bai samu ba sai ga alƙali na ya samu wannan kabbara na kashi sai ya jira ya ga mai zai sai alƙali ce Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar sai ce barka da zama in ba malami bane zai ce zai yi a duk malami ne da ya samu kabbara na kashi kawai abin da ya ce Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar go amma in tankone tankone ya ce Allah
kuma da kazo kace wannan babban annabi ne wannan wani ne annabi ba ka da aya shi qur'ani da yazo sai ce ma annabi wa anzir ashirataka aqrabiyyuna be fa suna ko ba ka gargadar da dangin ka na kusa da kai be kira suna ko ba in ka kace abdullahi mutallim sai mutum da kai na aya karatun nake zo din an shirya a neme ni biya babu inda qur'ani ya kira sunan ko yace bila mai kira sallah babu shakka sunan nake samaitu muha antum ma anzalallahu biha in yantabiguna wa in nazalna alaykum bila ghayri shay'a ha kuma da dia mutum ya kwana ka kiyaye mu dai ba za mu kiyaye ba ka kiyaye mu kuma ina murna na ga mai fassarar Qur'ani mai dadi mai kyau a jalin ku a hannun na ga kuna sa shi a cikin medium ina ganin shi mutumin jalin ku mai fassarar Qur'ani masalin kuma Qur'ani a jalin ku na ahlul Qur'ani ai duniya ta kama a sai dai ayi tangadi amma tura wannan litafi to ba mu gan shi ba gara ma namu muna jin kunya amma su an toto suka zo wallahi sunan mutum za su kira da kuwarsa kawai ai mun muna jin kunya ai zo da karaba ka dan dan jin kunya to yanzu na 71 ko 75 ai kaga an kai amma kaga ina samu saurayi na wannan to ka sai an 70 da ke gege kariya kake ai dan banza mu gane ba wai annabi ya ce 70 a 60 shi halitta yau shi annabi zai ce 70 a 60 ai ba shi halitta ga nan Ahmad ta zo muke magana da shi Ahmad ga wane ne namu nan shekara sa 80 Ahmad ta 80 kuma yana taka da dan abansa da ya 38 da ji ko ki ba dia eh yanzu nake ce muka mun yi kiyari da ni ne sai mun yi 180 nan muna taka lafiya da mu me zaka je kai a lafiya a to wacce ake yi nan ko ana aiki dahira ba a sadaka dahira ba azumi dahira ba a istighfari da an kwantar da kai karshenka in mai nono ne ka toye koshi an gyara sai a zo a shuka alebu kaga shi ana ce kawai wannan alebu ya fadi wannan alebu amma an kaga yayan bari su Musa ne fadi ko me a jikin ba ko me abin da yake ai ga gani amma da duniya ma da Abubakar a zauna a yi sallah a yi karatu a yi zikiri zama mumini ma in zauna a tuna Allah yake ina tuna Allah amma ka ce ai ai su ko ba ka tuna ce ko yanzu ma yanzu me ka shirya ka waye din a da ba ta ciya can ba tijaniya ba ta ciya can Allah suna ba ta ciya can duk wanda yazo lai kira tun daga Adam ko daga Nuhu sai ya komo wala ta mutunna illa wa antum muslimun sakala shi ko wai da lai ba mu sunan musulmi ba to kace zai sauka mutunta musulmi to ya wada tula Qur'ani saboda wannan talauci da ake ciki zai wuce eh ku ce billahi da Allah zai kada shi karin ke Qur'ani nan da dan duniya haya aka yi karin ke Qur'ani na'am abinda wadata na can inna ma ne ka ci anan ya kai sun wai na ka ci ya kai duk abinda aka samu maka ya kai ko ba a ce zaka mutu ba wahala ma ya tabbatar maka zaka mutu wahala ya tabbatar gaskiya dole kada ka rinka Allah kawai kai wada su da Allah magana ya kare ka rubuta wannan hayaniya da ake yi hayaniyar banza ce
mutun nawa ka sani a angon wanda girgije ya rufe su yau ba su wani gina zama ba shi ba sai ranar da ya mutu za ka ga gawan sa kwalce ga ciki tim ta Allahu akbar duk abokan sa yayin iska ne ma da sai ku kusa da shi ha ji shi ne wai ma da sai kusa da shi eh da malin ba da shi sai abin da ne so tauran da akwa ha da rai ah la ilaha ga wai mutu a gidan jansan gi dan kalin shi ya sauke shi ta ci alaja masa kuje kuje Usman kuje Usman kuje dan dan ga dakarin mu lafiya ta mu mun cire mar kaya na mai uwanka ne koma aka tinsa shi na masu sanda na kai uban sa dan da lin kayan sosai muna baka da shi shi ne san girin tifi uban da yaji sai ya ce malam ne masa wanka ya ce shi malam ta ce shi to mun bo mun ga yawa din zalla ta kuma biyo shi ina ba shi hannu sai ku kan shi ai malam duka dai yake a ɗaya muke ai kuwa bakan ji abu mai kyau ba za ka dawo da mutum kusa da kai har na ɗan gidan har yau muna zumunci muna gaskiya Allah kuwa amma manyan tsoron dawa suke shi ko to mutum ya zama mutum menene ma zai ba da tsoro menene zai ba da tsoro gara ma idan ka san shi ne kai hawaye kuna tare da shi balle kamar abin da baka san shi akara wakallah sau da haka abinda muke ba mu kanmu shawara ba ina ba ku shawara mu koma wurin Allah akwai wanda Allah ya shirya zai ba shi kuɗi a nan akwai wanda Allah bai shirya zai ba shi ba amma in ba rago ba ne Allah zai dawo ya ba shi kuɗi sai ya karanci ya musa wuri Allah in kai ayatul lahi ba zai samu kuɗi ba sai mashin dinsa Allah kamar da ayatul lahi da sayan motoci yana sadaka da su al musan gudu kai kai ba wai ka zauna kenan kai gani kullun sai a baka ba gani ba kullun a baka ba kai maka bayan insha Allah kuma ta ne gida duk kudin da ka samu ka tsuntsunta wanda kake dakin ta ka bata a hannu na'am eh wallahi shi ne adalci kana shiga gida ka ce to in su biyu ne kike ga kudin wannan aljihun ga wannan sai gobe za mu yi magana daga in gidan da kintu ba in yara da safe suka zo ta kace je ka wajen uwarka kai ma je ka wajen uwarka fara ba gobe ka je ka kawo haka ko karar ka ba kai wa gida ara ba za ka je da su kuma za a jira dawowarka na'am duk da ka zo kace baka da shi ba za a yi kici ba a ce Allah ne zai ba shi ba Allah ya baka Allah ya baka Allah ya baka amma kullun kudin ka kudin da ba a kani kuma kana so a maka mai kyau a ba sai rubuta a ba shi zai ya tilla ya gyara ربنا أغفر علينا صبرا وتوفنا